Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga wani application na mai matuƙar amfani a wayar mutum. Kama kana iya ajiye bidiyo ko waƙa ko foto cikin ya. In ka ajiye cikin ya, ko da ka sake waya, in ka shigo cikin application ɗin da ka sa address email ɗinka, za ka ga foto ko bidiyo ko waƙa wanda ka ajiye kamar haka. Ga amfanin shi na biyu kamar haka, ka shiɗe bidiyo ko waƙa.